Assalamu alaikum. A'a, Zainab, ina zuwa haka? Wallahi Karima ce ta tura mu dan je magagari. To, na wani? Lafiya lau. Na gaji. Gida. Lafiya. Amma dai da alama wannan ba ta mace ta nan ba. Zuwa ta yi an yi hutun makaranta shine ta zo za ta kwana biyu a gidanmu. To amin afuwa. Duk da dai malamai suna cewa wa min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Bi ma'ana aka ce yana daga kyan musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. To amma amin afuwa. Na yi tajassusi kenan ko na cika kwakwa na yi bincike da yawa. To abin da yasa kin ga ki a matsayin ki na matar da zan aura. Ya kamata a ce idan na ganki da wata in yi tambaya in ji menene alaka ku saboda gaba ko ba ka ba. To wannan shi ne dalili ba na abu ba. Ina ga barin kyale ku saboda rana ku huce ko ina tare ku a hanya. To ni da gida. Assalamu alaikum. Zainabu abu mutanen bara. Sama da shi. Wallahi gaskiya abin yana bani. Wai menene ne? To ki dawo ta nan sai mu yi magana. Wai dama wannan shine kabirin da kike gaya mu? Shine. Na san ko ba ku haɗu yau ba dama na Alhamis zai zo za ku haɗu. To amma gaskiya bai yi ba. Me yasa? Ki kalle shi fa wani kaca-kaca da shi riga daban, wando daban, gabaki ɗaya tsarin sama wallahi ni bai mun ba. Haɗuwar mu fa ko minti ɗaya fa ba mu yi cikake ba har ya fara jan aya. Ni na tabbatar da cewa idan aka yi auren nan ranar da aka kawo ki da ruwan rubutu zai fara taraki. Don haka ina mai baki shawara tun wuri gwanda ki canja layi. To, aikin san mu a ƙauyen nan dole dai Kabirun ne shi. To, ni da shawara nake baki gaskiya gwanda ki rabu da shi don ni wallahi ban ga wani abun so a jikin shi ba gaskiya. Idan kin yadda. To, mu je. Baba, dama an sa kuma gashi kana nan din. Gogo, wannan ita ce Zainab. Allah sarki Zainab ce. Wannan kuma Karima ce kawarta. Yarinya mai hankali kuma to masha Allah. To dama daga can gidan nasu aka ce suna son za su zo su dan gaishe ku dan ku gansu saboda kware kuwa. Mu shaida su ba. Su suna daga cikin dama ɗalibai na da nake dan biya musu karatu haka. To dai iyayen dai suna dan jin daɗi suka ce to ya kamata su dan zo dai a gaisa dan a gansu. Ita da yake wata din tana dan yin karatu haka na boko. Ta kan dan je birni ta a wannan. Allah sarki. Ita wannan mai jami'a bun ya kace gidan Alios inda ake galan nan. Kun gaisa ya ga. To kwa iya tafiya kwa. Haba, wannan ai ba girman ka bane ba. Yara sun zo surkanka, kawai ka zauna kana fama zubar da mutunci. To me kake wani musu haka kake musu wani haka da ido? Me haka? Haba malam da Allah hada, ka daina da Allah haba. Mu da gaba sai dai mu ga dabta ta lodi.
Zainab. A wajen ni da ko dan taka muku ko? Ka bar shi. Kabiru. Ni kuwa in tambaye. Ni kuwa in tambaye ka mana. To Allah sana sai. Naga kawu ne sai daga mana gira yake yi. Sai sigina yake yana ta wani haka yana daga mana gira. Haka ne gaskiya. Amma ba wani abu bane, kin gane? Yana da dan matsala ne ta maganai da yake yadda ya dan yi wasa da biri. Lokacin tsalha ɗanɗano mai wasa da biri da kura to sun ɗan yi abin nan tare to shine sai idan ya saba a haka irin yanayi wa yara haka dai daga ɗaya dan abin nan to shine wani sa'in ya daga ma sai kiga idan ma sai an kai shi an dan neman masa magani to amma wannan ba matsala bane kar wannan ya dame ku a dai taya mu da addu'a mu je dan taka muku ko a'a ka bar shi kawai a'a bari kawai ka raka to mu je mana ai ba kuma sai in dan tare muku ko da amma tun da ke ne da zai abin da ya sa na biyo ka nan ina so in gaya maka ne wallahi kwata-kwata ba ku dace kai da Zainabu ba ka fi dacewa da ni subhanallah ya haka bayar Allah me haka tsaya mana ke ban gane wannan irin al'amarin ba amma ban ji daɗin wannan abin da kika zo da shi ba ki zo a matsayin yar uwarta kuma ki rika cin dunduniyarta tsakani da Allah yanzu me amfanin tsayawa da ni da ke a nan gurin ni na zaton wani abu ne muhimmi ko ita ce ta baki sako da ake jin kunya ba za a iya gaya min ba sai an zo nan gurin kuma ki gayan wannan to idan ma jarraba ni kika zo yi to ni ban jarabtu da wannan ba dan me zan soki ina tare da yar uwarki har an kai kudin aure an saka ni ba wata mace da nake son ba Zainabu ba in ma sako ne to ki gaya mata haka ni ba sako bane ba kawai dai ni na ji na kama da sanka kuma wallahi ba yanda zan yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una karki bani matsala bayar Allah karki bani matsala ni ban gamsu irin wannan ba dan Allah dan annabi ki rufin asiri da mutunci na karki ja min musiba ki ja ni bayan gari ki ce zaki min waɗannan bayanan to ni bana son ki bar in ga miki ban ga dalilin da zan so ki ba ina zaune lafiya da wanda nake son aura dan Allah ki rama asiri ki fita daga harkata ki tattara hutun ki dan Allah ya katse ya yanke ki koma ki inda kika fito mun ba haka miki ba a garin nan baka so na to dan me zan so ki haka kurin ana zo na kalau baka so na to haka kurin na zo na zubar maka da mutunci na a matsayina na ƴa mace in ce ina son ka ce baka so na to dole ne ni na zaton bayani da kika zo ki mun sako ne aka tuwo ya haka kar ki bani matsala yar uwa ina fa gaya miki gaskiya lamarin nan da sake a cikin shi zai fa to ni da gaskiya a gani na tunda na kalli Kabirin nan naki na gane cewar wallahi tallahi ba mutumin arziki bane mutumin banza ne ke ni fa na ga miki Karima Kabirin nan shine wanda aka samu na rana da shi ni gaskiya bana son irin haka kin ji ko gaskiya ce dole sai na gaya miki ki duba yanda muka je gidansu ki kalla wani kallo da babansu yake mana sai daga mana ido yake yi ai kuwa daga ganin alamu gidansu ba gidan tarbiyya bane ba to babansa ai daban ne da shi kin ji na ga miki ke in zaki tawo mu shiga gida ki tawo mu shiga to ni dai gaskiya ce sai na gaya miki malamin ya ci gaba da cewa wai ji ba alaihi an yi hafiza ala hududillahi wai kifa inda amrihi wa nahyi kamar yadda fasara take bin nufi anan shine yana wajaba a gare shi ma'ana wanda ya zamanto mai hankali kenan baligi akili mai hankali ko shine wato ainihin aka ce akili ana nufin mai hankali yana wajaba a gare shi ya kiyaye a bisa iyakokin ubangiji ya tsaya ga umarnin da Allah ya masa da kuma haninsa abin da ake nufi a nan shine kowane bawa kamar yadda fasara ta zo aka ce ya wajaba a gare shi ya kiyaye a bisa iyakokin ubangiji abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi to a tsaya iya nan
a yi iya wannan da aka ce kai sallan nan azumi da sauran abubuwan duk da Allah ya ce ai to a yi su kada ka tunanin wai akwai wani abu da kai kake ji a ranka cewa idan kai zaka burge Allah idan ba shi yace kai ba in kai ka wahalar da kanka Allah ba ya san haka to a tsaya inda Allah ya yi umarni wannan shine zaman lafiya misali sukari kayan daɗi ne gishiri kayan daɗi ne in aka kawo fura ka barbada su gaba ɗaya za ta yi daɗi to ba za ta yi ba to wa alaikum salam Allah ku har sanadi ina wuni lafiya laubayar Allah sanadi lafiya dai malam dama wallahi wata fatawa na zo nema gurin ka to kuma anan biki ga ya maza bane menene abin tambayi inda abin da ya kamata sai a baki ba da amsa in Allah ya sa na sani sai ki samu ki tafi saboda kin ga mana cikin uzuri gaskiya ina dan jin kunya ba zai iya gaya maka anan ba da zai yi da mun dan kebe a wani gurin to kun ji za a yi min afuwa dan samun ganta 'yan mintuna ba da ma wala sai mu dan ci gaba da bita ma kam yawa akwai a dai tsaya iyakokin ubangiji to ba masala ku ta lafiya to Allah ya amince me yasa malam ba za a yi masa tambayar ba sai a dan kewaya to kai ma ba mace bace uzurin su ne na mata wai wannan bismillah ana ganin nan yayi waye kifa fa inda amri ya tsaya inda aka umarce shi haka ake son mai hankali zama bismillah muna sutuwa insha Allah